ashe cikin maza ma akwai mata, ashe cikin mata akwai gaula, ban san so da zafi ba. Duk tsanani na zubar hawaye na ba zan bayyanar da kuka ba, duk jijjiga da rawar jiki na ba zan kasa barin kalamai ba, duk tsananin raɗaɗin azabtarwa ba zan gaza kama suna ba, wanda ya tsargu ya san da na san da zaman shi ba zan kyala kowa ba. Ta wuce ba domin ɓata suna ba, waɗansu 'yan mata suka bin ƙawanya ba da dai musu komai ba. Na bincika ne masu kesi suna, ashe cikin maza ma akwai mata, ashe cikin mata akwai gaula, ban san so da zafi ba. Da kuka ba, duk jijjiga da rawar jiki na ba zan kasa barin kalamai ba, duk tsananin raɗaɗin azabtarwa ba zan gaza kama suna ba, wanda ya tsargu ya san da na san da zaman shi ba zan kyala kowa. Allah mata wallahi wahala bai ishe ki ba. Oho dai ke kika sai. Ashe cikin maza ma akwai mata, ashe cikin mata akwai gaula, ban san so da zafi ba. Duk tsanani na zubar hawaye. Ya buga buɗe sana wani? Wai wannan kake magana? A ɗin mana. Hai! Ai yanzu ma wulaƙancin ma ka fara gani. San dai aboki na ba zai so ki ba. Wulaƙancin ma yanzu na ka fara gani. Ya ga yawa ne ba. Kai ka san yadda muke da sanu kuwa? Ai yanzu aka fara wulaƙancin nan. Ko an ya kika gaishe kake ƙara mai magana, kuma ni zigin ma yanzu aka fara. Yawa ne aboki na. Kuma sai na gaya miki ko magana kai ya ƙara miki. Zuci. Yawa kake. Ka daɗe baka faɗa min ba, ni dai sani ba zan daina san shi. Ashe cikin maza ma akwai mata, ashe cikin mata akwai gaula, ban san so da zafi ba. Haba ba ka ga mutumiyar ba ne? Haba kai ba shin kai sani ba za ka iya musu bauta ba ne? Ya kamata ka tausa da galiba. Allah su kenan ka daina mun irin abin nan ba. Abin da ya sa na ware baba kenan saboda yana min magana wannan yarinya kawai ka kyale ni kawai ba ruwanka da ni kai kuma ba ran dawo kai dan ba ki fita daga lamari na ba ko sai na miki abin da ba za ki taba tunani ba kowa sai ya tsane ki a makarantar nan sai ma na sa an kore ki kada ki fita daga lamari na sai ba Akai ne ashe in soyayya are ta je ta da nisa, ba mararraba sai dai mutuwa ta farraka ta da sauri. Salam salam alaikum al'umma, sallama mutuncin bawa, labari ne akan wata yarinya 'yar karama kyakkyawa. Ya. Wallahi ni makaranta nake so in je yanzu. Wallahi. To mu je mu duba ko za mu iya ganin samu ta wajen nan ko. Ko? Wallahi na ma kira lambar shi ma na ga kashe. Wallahi ko yaren nan da
ka san jin na kwankwance mata ko baka nan dai ba ai tare muke muna tare da kai kwankwance mata maganganu ai na ga mata ya wani ai wannan yarinyar zai yi wa ko wulaƙancin maya da ta fara gani sai ma ma da ku ka dafa da tare da yanayi ai sai na zage ta sai ka zage ta kuma na zage ta ne ga ma ai sanin ma yanzu nake ta kira ma in ce sun yi magana da ita ne mu je ko mu je dai mu je mu ƙara duba sanin okay to shikenan akwai ƙauna ban san so da zafi ba. Oke ina yayin ki. Kula na bacci. Yana bacci. Duk ni zan jira shi. Wai ke da kullum dai yana yana. Ba ki da aiki ne. Na ji. wahala yau ma kuma ko wulaƙancin ma yanzu ma aka fara ba ma mu gaya miki sanin ma yanzu ma ya gaya mutum jiya ba zai zo ba zai ma fito ba kai abokina zo mun ka gaya mata gaskiyar magana sanin ma ya ce ba zai fito ba ya ce kuma sai dai ki tabbata a wajen lokacin da yake sai ki ai wulaƙanci kike ne kuma yanzu ma wulaƙancin ma ki fara gani ko buci to shi ke na wuce bari mu shiga makaranta mu Dan Allah ka tsaya ka saurari abin da zan faɗa ba sani ba zan iya rayuwa ba in babu kai dan Allah sani ka amince da soyayya ta ba zan iya rayuwa ba in babu kai ka san ina son ka dan Allah sani ka amince da soyayya ta ba zan iya rayuwa ba in babu kai sani dan Allah ka so ni dan Allah sani kai ne farin cikin rayuwa ta kuma sani ni ba zan iya rayuwa da wani ba in ba kai ba sani dan Allah ka amince da soyayya ta don Allah sani don Allah ka amince da soyayya don Allah wayo soyayya mai daɗi mai wuya wayo soyayya soya mata kai waɗansu na murna wayo soyayya mai daɗi mai wuya wayo soyayya so duniyar masoya mata kai waɗansu na murna soyayya mai daɗi mai wuya wayo soyayya ashe cikin maza ma akwai mata ashe cikin mata akwai gauna ban san so da zafi ba da kuka ba duk jijjiga da rawar jiki na ba zan kasa barin kalamai ba duk tsananin raɗaɗin azabtarwa ba zan gaza kama suna ba wanda ya tsargu ya san da na san da zaman shi ba zan kyala kowa ba ta wuce ba domin ɓata suna ba waɗansu 'yan mata suka bin ƙawanya
na ba da ne musu. Wata na kasa yayin lamarin wannan yayin na asa. Ni ma ni da ya ni da addu'a game da lamarin nan nashi. Dan na ga shi ko a jikin shi ma abin da nake duk wani damu ba dan Allah ya ni da addu'a a kan shi. Shi ke ma masa bari ka kira a matsayin ki. Na gode. Ko ni ma da muke kira tare da shi. Ni ban gane wasu abubuwan nashi. Amma Allah yadda ni na san da zan. Shi kenan na gode. Yadda ke sa damuwa a cikin bai gane. Shi kenan na gode. sai kuna yin hakuri ba, saboda shi Sani akwai wani abokinmu da ke zuga shi abin da yake nan, sai ya dinga gaya mai shi me zai da ke da ne waya mutu wayan tashi me zai da ke me yake ba shi yake faɗa. dama soyayya jarabawa ce, sai kina lallashin shi a hankula. Ba matsala, zan yi iya ƙoƙari na insha Allah. In ga Sani ya amince da soyayya ta insha Allah. To shi kenan dai. Na gode. Amin. Dan halar kenan. Ana cikin yin magana shi masu gashi. Wallahi ko kin ga yaran nan. Gashi ta. Can ma zuwa. La ga yaya na. A cikin yin magana shi gashi. Ya Sani. Yau ma ka ga yan wahalar ma ita ma ta zo ta ƙara tsaya mana a gaban mu. Kai da ka ta Abdullahi wai ya kake mai Kai hanyar Abdullahi na zan kan. fara wanka wannan maganar mu da Sani ne ko muka san kan abin nan. Kai ma fa kana da kanwa fa. Kai ko ma ne ka daina mun kalan wannan abin. Sani ka mai magana. Shi ma za mu aje shi da muka aje baba. Ka gaya mai gaskiyar magana. Za mu aje shi. Ka taimaka ma yarinyar ne ka duba irin kaunar da take Kai. ma. Abaka fide ya wani wannan ba. Ka bari ko Sani. Yaya na. Ke zan ci ubanki, ba na ce garan ƙara ganin ki da wannan ba, tafi ki bar nan gurin. Aba Sani ya wani ba wannan abin ba. Kai malam ba ruwanka. Idan yana bakan wasu magana ba ruwanka gaskiyar magana ya gaya a nan wajen ka daina ma magana ma. Kai dai banda haɗin faɗa ba abin da ka iya da Allah. Me haka ke yi wai? Ba na haɗin faɗa ne a nan. Kai Sani kana tare da su ne ko moci. Ko za ka tsaya ka ji magana da za ta gaya ma. Ina son ka. Ba na son ki, Sani ina ƙaunar ka. ni kuma ba na ƙaunar Ba ki. zan iya rayuwa ba in babu ka. Ki mutu. Sani kai kaɗai ne nake so a rayuwata. Wai me yasa yake shiga lamarina ne? Ba na ce kada ki ƙara min magana ba, kin tare ni so uku kenan. Yanzu kika ƙara tare ni na hudu. Duk abin da na maki ke kika ja kuma sai na sa an kore ki daga makaranta. In dai kika ƙara tare ni, kuma ku zama shaida. In dai ta ƙara tare ni ta mun so uku kenan. In dai ta ƙara tare ni na hudu sai na ja an kore ta daga makaranta. Zama shaida. Ku zama shaida. Mun zama shaida. Ba ruwan ki da ni. Ke ba ruwanka. In suna maganan ku ka daina sa baki. In daina sa baki? Eh. Abokina ne dole in sa baki. Ai ni tare ma da su ne ko abokina ne. zalunci? Kai ma kana wannan ɗin ta kenan. Ba haka bane Sani. Gaskiya ne. Za mu Yarinyar aje shi nan yadda naka muka aje Ba baba. gaskiya ba ne. Za mu aje. Ashe cikin maza ma akwai mata, ashe cikin mata akwai gauna, ban san so da zafi ba. Sani ba zan taɓa daina son ka ba Sani. Ni kuma ban taɓa son ki ba da abada. Aba Sani ya kamata ka tausaya ma yarinyar nan ba ga halin take ciki ba. Tana ta bibiyan ka tana son ka. Me ruwanka? Me ruwanka da ni? Kai ma in dai kana bayanta ne kawai mu raba jiha tun daga yanzu ba ruwanka da ni. Awa dai Sani in ka ce za ka biya ma wannan ba za ka taɓa son ta ba. Kai ma dai kana bayan shi ni kuma bayan taɓa son ta ba. Ina gaya ma in ka ce za ka biya Ina ma kallon wannan wayin nan. za ka taɓa Za su lallata ka ne. Ni ka san mun fi kusa da kai. Wayin za su lallata ka. Ka ji magana ba. Ai dama wannan shine aboki na hakika ku dai kawai kuna bayan ta ba ruwanku ba ruwa na da hunku ne na mata kashe ki in dai ta ƙara tare ni wallahi duk abin da na mata ita da kuma sai na ji an kore ta kai ma kana bayan ta kai ma kana shaida in dai ta ƙara tare ni sai na duk abin da na mata ita ta ja
yawa ne da sani bai kamata ba. mai shaida abin da ya gaya zai iya aikatawa, ni na son waye sani zai iya aikatawa, na ga mu kuma shaida mun shaida to dan jago da sani kuna bayan kashi ke wannan ma ba ya gaja ba kawai. Abdulrazak, ina so ka taimake ni dan Allah, ƙaliga mu dan Allah ka ya amince da soyayya ta, ku sa baki a cikin al'amarin. Rake da mun Allah yadda zai so ki. To shikenan, nagode, bara in tafi. Ashe cikin maza ma akwai mata, ashe cikin mata akwai gaula, ban san so da zafi ba.